ذاك سرري ممن ذا الله صلى الله عليه وسلم عليك باكي مالك حسن تدو واندي قباتر دشياء وقور دمي تربا لين عريوا أقباتر دو أن مدل سينيران اللهدي شابكي قوتن شابي دمو بيد أشرن دا أخر أنشري وأن مدل سينيمي البركة نمرنا بكين جمال أول ليدا كتكين أن دائرة لولاكا سي واندي دو كيرين وانا ركودين ترس دو كانتر وإزوا مسويا منذن الله صلى الله عليه وسلم شيني أحمد ميدس لدني مقارم بياني ذوك يتم تباتي أكاد نمبا كمارحكا 08178008008005 والهادي الى صراطك المستقيم وعلى علي اقا قدر دار العظيم يا غارت الله ولي اقد ما ربدو وستتي شبل اقوام قدي تلدو الله اكبر سيف الله يا قداو وقد علو في راي محبدو النبي محمود حسب المهيمن وحسب الواجي حسب القديم لا وحسب الباقي سبحانه يا فزو ما يوجه وليس للعبد سواه مده في انتصرت انني مغلوب ولدف والكفيل مسهوب نسير يا نسير يا نسير فقر عدو إنك القدير أريان إنك المريد أري لو فايدة كيف تقار المريد وكيف تنزل له مزاير لتنتج من العدوين وكسو إنه يعاددين لا تبج من أساري لا يادا فقد بقى وأجمن الإنادا أبونا كالا ومدرا عليه مدر سود ومهمال جيه ولتوني وزوني زدني كيرا ولتوكو سر مدل أسور ميرا ممالي زليل مالجا أمو مسند إن أبني أمر دعوت سمدا أسا أرانا سر قريبا يكفي كل اللي إدا والعبد هذا مكفي ماتينو يا ماتين يا ماتينو بكثرة درجو حيث ما أقول أجسو بيضا دارعا نئيبا لم يقوى عن شيء ولو كفيفا لا علم لا مال ولا جاه ولا وجيل يا وجيل يا وجيل أنت الذي تسمع ما أقول كل الذي طلبت منك عاجل فإنما أكرت لم تعاجل يا رب بالميل تمو آسر وامه الذي قربه ونسر لدي بسليا على المختار الله لدي بسليا على المختار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من ذا الله
سي مازم الله باو الله إشان الله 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 أجرا الله أجرا الله منزل الله لماذا زون غير جي مدنيا لبنا الله وكعار بادي سري فردي يندايا أدايا زاونا أدايا يبيج أدايا إنتاسو أدايا زاونا أدايا إنسبو أدايا أبتو أدايا كوما أدايا يا أدايا يا أدايا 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 لبنا سجل أمدو أبدين تنزاني شيالا بيبغدا زينان فنجيلاني شو برا من ياس كولا انزاماني شيالا أبدي يرو بارو بن ياربا اني ما زنزو سلام آجا جاوچه بجي عجل انسيا وبني ما زنزو انغي دكي مدنيا نانا كوله بوكا زايدا روي كم آيا ججون فدا انزو زنزو انا كمتو والايا الله قولر جتار غاتا جرما اصلي ما جغنا فده جسينا جرما زوجتو علي يا زوجتو علي يا زوجتو علي يا زوجتو علي عليو بدور كلابيا يا علم علي زمان كلابيا يا سيف الله بيتقبى بيباسو وي وي كيكا وزن كيكا علي ونك يقياما شاتبنا شاكيراري زمان كلابيا علم علي كينا الله علي كينا عالم عالم وكيل الله محمد رسول الله وي وي كيكا يسنا يا وكيل الله محمد رسول الله wai wani alin kake magana karkace alin ali al aliyu ali tajalli jalili ali fatiya azizi fauzi salama mukama hamdu sidira ka sai ka dawo wallahi Alubar zampama kar jmarli da kaina kain ko ban jima yanwa ina muna da babban kai to ga jita bannin isa da bannin jin ta wuce matsayi ta wuce abin da ya jin ga ta yi motsi jibril zai shigo yayi da ya ce ina za ji da kai ko bazan dawo ba hey Zajira mazakura na ce fada ba wata ba wanda kowa wallahi ban da ce ba mu ba dai munar samun abin da ba duda ba so da kaular ki ta kai ni duda ban aure ba dan uwa mai murna muna da babban bab dan uwa dan uwa murna muna da babban bab kaida mai laula ka mai kujerar ungu mana da misal lokaci ga maza gobu a gaida manya aikin ku umma ba daida ba fadma dan annabi ci ce din kai fadma fadma dan annabi ci ce din in ta so sai dani kayana kawai in je in kwaso sai dani
so ka wuce baki a yau na fanso zuciyar mai kaunar mu bai ruban wasa ba Faduma ruhi ce da jasadin Mahmudu bai gani zaka gani idan ka ganta a farji Ubari tai magana jakanta tai maka madadi sai da kai zai wala tuma ba zai sauki ba Ya gayatul maqami fauqal maqami alal maqami nur zalabi babu salahi Allah wade da soyayya da baza ai wa shugaba ba wannan aje jira gaskanci baza ga koina ba ni dai kai jirma da martabar Mahmudu bace ci a ran hisabi ya fi karfin alita annabi ya kai batul kulubi kada bana ya baiwa kansa da mulkin sa babu aibi majuya duniya da kiyama kashe ka ya habibi ya wanda in ya bullo koina zaka san akwai shi kisan da ya tawo ya wuce komai yana girmama shi duka ya sa a hannun sa ya zama to yana yaban shi ka sallama ga wanda ya girku sani ko ka dan ya san shi kai in ana batun ba zai ba a sa wani ma'aiki ga ya mun tuba ai ga waye mai raguma da doki duk annabin da maka sani na tan karkashin ma'aiki shi ne yi wa Allah daidai sai ji uban mayaki kaucin ga da tarbiyar Allah bai ji dan ma'aika kowa ya zo ka ai mai san barka kai ka zo da taska duk abin ya wuce sauka duniya bushara zuwan ka ya mai daban daban ya mai daban daban bai tafiya daban bai aici daban bai samari daban bai sahabbai daban bai Faduma daban bai Faduma daban bai Hajji daban bai Umara daban bai zikiri daban bai Allah daban bai Yambu daban banga ta mu karkawa ya Rasulullah salamu alaikum babu salam Ubangiji dan duwalinta daren zai bazan barka ba kai kai mun fa mai kai wa ubangiji shugaba dan da kai ba rasulullah ba za karbe mu ba kai kace wada Allah a bar mu da khairul adam abun barin duwalinta annabi ka kadai na sani ubangiji kai ya sardan ta bai kawai su sani kai ne kadai shugaba yanzu da daci kwan zamani Sangashi ne cikakken imani sayyidul anam kai da kai wutarin Allah mai jagowa munzali kai ne gwani mai fita yaji karamuni kamili babulin zami dan isar ga ta wuce hankali majuya komai ina ne babu isar ga kai dole anam duniya ko kiyama ba ai abin da zai kai ka ba rabu bai yi tunani da zai dauki girman ka ba daidai da kai babu annabi ba da zama da sa haka ba sai da shuru lamarin ka liti yau malkiya sallama ta na jama'a mai komai da komai duka sallama ta na jama'a mai Allah da bai duka sallama ta na jama'a mai Allah sarkin maka sallama ta na jama'a sarki mai gada ka sarki ya sarki Ita bai san tare na hadi Aya muradi Aya muradi Aya muradi San tare na hadi kallu su barka ya muradi Rabbul ibada Allahu gani ya bai tafi da mutunci Bawa da yazo ka sarkin sa yake nema a bashi ya ci Hajirai kanka suna da'i da mujibu baka bacci kai mun dan mai gidan mu gali sarki Mahmudu da farji sun tare na hadi aya muradi aya muradi
salati mai tafi da ku kamar yi a cikin dare da rana ya tabbata kun ci kar ibada masanin da ya gagara wasu da mabibiyin dukan halitta da ya sauce wata ya dada rana inda ce su zauna kasa ya fi gaban hakan murade sun tare na hadi aya murade samu shana tijani majawharatul kamal sarki sarki lana bagajaji su bi mai tan hali da tsarki na kaula kar abar dan Allah bariji yar yabo da zaji kace mun dukkan lokacin ka da kudin ka da rayuwar ka haji sun tare na haji aya muraji Salamu alayka ya uban karfi mai rushe tici da fili Salamu alayka shugaba sarkin yakin Zuljalal Ali duk inda ka sauka sai dai a ce jara jinsi a baka fili sakin ne jira ko ka ba daga banka imam ya murada da gaske ni nake sanka da ruhi na da zuciya ta Bana yi dan jaban wadinka kai ne makular kurewa gata kai ne karshen abun bukatar rushina da zuciya ta kar ka bar na Ahmadu kiranin Madina in ji dadi kar ka bar na Ahmadu oi kar ka bar na Ahmadu kar ka bar na Ahmadu kiranin Madina in ji dadi kar ka bar na Ahmadu Salamu alayka ya Ahmadu annabi sayyidul anbiya ya Ahmadu sayyidul anbiya mai ikon komai banjiji masanin fili fadini yajjani ya mamallaki a fajan mahamudu a sadani kar ka duba laifin da nayi maka din na zahiri na da fadini tare ni ganin kai da ji da kai dan annabi sayyidul anbiya ina so in gaja auliya udu su da fake kana shawuya kamar shaga tijani kai da kai nace sauka da lafiya ka shaina sai ji ya liruguje ƙarya ka fa gaskiya da barama san galin madihi mun annabi sayyidul anbiya ya Ahmadu Salamu alayka ya shugaba amsan ko bazan jika ba ina ne ba kai bujita ba waye bai san da zuwan ka ba kai ne motsin halitta ka tsaya babu bai gaba ba da ban ka zo ba shugaba na rantse dole shau na rantse dole shau rukun ka da girma Muhammadu da manka yana da tsantsarwi ubangida na na sai kowa duniya ya dadani dama bici kar matsayi da fan kana shawuya sayyidul hududu kuci ta ba gashe ka nake mujin mariya mujin mariya mujin mariya sauka da lafiya shugaba da farko wanda bai farba kai ne da take cewon zuwa kowa ya wuce ba zai tashi ba kana rabuwa sani ba zai saka ba ko imani tsayawa yake dolalan fatumullah lalle kaunar ka ce wajibi sirrin da na cikin faduma faduma sayyada arba kashba nazira lalle kaunar ka ce wajibi sirrin da na cikin faduma in kai ba rabu ne kai ba ko mahamudu kana kasam wallahi da kai na ce tanabi har annabi sayyidul anbiya ya Ahmadu gamunan dan annabi gamunan gamunan azhara gamunan gamunan matar aure gamunan gamunan azhara gamunan azhara gamunan azhara Azharau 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 Matara aure Matara aure Azharau Azharau Ai ita ce kadai mata aure Kai Abun bautar mu magajin zuciya ta Ya sare mun abin da na kula zan furta
kuma bani sanar da inna fada ni kusanci binta sarauniya yar sarkin bayi sai ya jafa da mazara baro salati ga sabuhun an kulli shay'i mabici ga majikan da zuwa shi na sa aiki bai bani jauta ba da bata kuma bani soro samun abin da mazaje ke nema isar fadi mazara ala bana sada shakti jana abul abasi sai ana ji yali ku karban jan ajisi jirgin maso ya na annabi maulana inyasi barahama ce nan na kaula ai mu da isar fadi mazara sallama ta ta zalce inda a ce husuli gidan da ko kai sabo ba su ganin dalili kuma babu tsarkin da zai kusanci gidan sa ali sai mai rabo wanda su suka bashi isar siya fadi mazara mai sanya san fadi ma kallon uban halitta shi da ya kawo da to ka sani ta bi ka gata to a ce mahaifinka annabi ne kai ya ka jita dukkan zakan bai wucewa sai ta motsa ran shugaba zahara fadima san ku za ya fasa mun zuciya ta fadima san ku za ya fasa mun zuciya ta ya fadima hadalar ku ce ce wuci cika mai neman kusanta babu dala je so abun ji nunan na bagauta na jala kowa da komai na rike san ku ya fadima zahara a maza a kauce a bada guri ga faduma na a maza kauce a bada guri ga faduma duk kuma za ku kauce ku bada guri ga ba a misali ta da ce musu gaba gurin shiya nan fasa daujiya mai fita yaki a isar da sanna ko mai da so shi ake mata ba su ba faduma zara kamunan azharau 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 ya makurare zance sai da fadu matizara sanci na ce sosai da kaunar ci zan mutu ya sai da fadu ma makurare zance sai da fadu matizara sanci na ce sosai kaunar ci zan mutu ya magulare zanci arziki mara yankewa ya mai da taku da tsabar gwanin tarbayarwa mai can zati sufali da ba a sufantawa baiwar Allah tuhuta citaka takawa ya mai ba da rabo a kofar ta ba a kullewa duk wanda kika yi wa da kanci wallahi ya gama dacewa na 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 ra bi jubani zalaka da fasahali yabo malayancewa juban tasiri juya duniyar marayancewa dan baban shurafau sajin kai ali kenan ali kenan namijin duniya ka ci sama ka ci kasa ali suna so ka zo suna so ka koma sun baka a gida sun fita yaki sun tada kai a filin yaki Aliyu nake gaya ma Aliyu nake gaya ma samutun kudu samara ikare rabe zan kana biya Aliyu wani aiki sai wakilin Muhammadu Rasulullahi zan kana biya Ali me tambure wuri a wajen manzon Allah sai dina Aliyu idan ya ballata gobinsa yaya za su rasa ubansu sai dina Aliyu idan ya ballata gobinsa mata za su rasa malajensu sai dina Aliyu idan ya ballata gobinsa yaya za su rasa ubansu sai dina Aliyu kanti mutum kanti alkan sai dina Aliyu nake gema wanda ya tara kai ya suma wanda ya tara kai ba zai kai ba sai dina Aliyu ما
barka barka dutse wai wai jara kai yesu na budor kalafiya ya allah ke gaba ala sama ala qata sama kalafiya ya wakil muhammad rasulullahi wai wai jara kai yesu na ka ce allah ne su wai wai jara kai yesu na baka tambar ba kan manzon allah wai wai jara kai yesu na ka ta sun koma buya wai wai jara kai yesu na كاكاشا الله رسو سيدنا علي ويجي كيابا كاشكا غريس سادة رسو كاشكا غريس كوما باتا كاشكا غريس يسو باسا عرب كاكينا رباني يا وكيل الله وزن الله تو كوسم باسا شيفي باسا با والله سيسن دورا sarki masani wani mai biya mun bukata ta haskakaru ina karan sani zan fafata in ya bushale lan ma'aiki ku zo in shelanta fadu matu zahara ita ce butuwa ce sirri na fadu ma Allah dan shugaba kar ka bare ni da aiki na dan karfuruin ma aiki ka karfa furuina sare ni da jirman kai dariya uka da zuba aiki na hali inje matsayar da Allah ya jirmama alkadarin su faduma kara salatin ka kumai tsayar da iradar ka kumai bayarwa ya jada muhammadu zabin ka sa'alil baiti da auliya usun fadari karka kamari shakti jari da jilani barahama gausi ya barahama gausi barahama gausi aska karuina faduma biya wakata masa abin cewa ya cewa ku kaunu suke bauta banda abin cewa bayan abin da ta sharidanta santa nace wallahi baran da ni zan bar kaunar ki fa na nace mun dauci sayida ruhi ya ce duma idan na ja ance na na faduma rai sai yayi ta zuma dan ce wani sashi ne yayi ta jalli a sofar jirma ko a fada a rufe sayida ta cika tubbutar isar ta fadi ku zo ku ga mai jirma da Allah ya ce ta yawan zance ya ba su wacce lice shi ya ce si faɗi shi ya yi zance ya ce kowa ya riƙe ku duniya ya ga mai dace a ƙiso alalace a faɗa jahannama ya sai da faɗi alaiki salatullah wallahi sai ci farilla ne dan jirman Allah shayar da ni wani sirri ne ba ta juyarwa ba ta juyarwa na na ni dai mai waka ne idan cika ce in shigo wa zai tare mun hanya kun ci faduma na na uwar kai na na uwar manya haji ba na na uwar manya babar hasan da usaini na bai matsayi da yawa matar ali sadaucin na
bai bayan Allah safai da cetan fice na dana da maza su sa'adatul kulli ina kaunar ce Fatima makular zance arziki malayan cewa ya mai dalta ku ya tsabar gwane tarbayarwa ya mai canza ti ta sufar da ba a sufantawa ya baiwar Allah cuta ci taka takawa ya mai badarbo a kofar ci ba a kullewa tuwanta ci kai wajen kanci wallahi ya gama dacewa na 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 rade ta isar mahaifin temun zonawa tubani zalaka ta fasari abu mara yankewa tuban ta siripi tuya duniyar nan mara yankewa don baban shurafau zacin da baya son wasa dan alfarmar nan ta ƴaƴan ji sun wuce yin gasa dan amadiyar ruwa a karbe ni ba zan daina ba madina na ce huri ci ce isugo dan Allah na na dan Allah na na dan Allah na na Fatima dan Allah na na Fatima wayo Allah wayo Allah ai mana visa ci mana visa ai mana visa ai mana titi ya kayan aiki ya kayan sauti halit na na fadi halita karba harita amsa mungudi dana pa uti mungudi dana pa nan zan yi ceta nan karbu ci askata ci ara situlitata ci sa ka zamo tasiliyata ta shara hawaina izuwa kulin da ake bauta ci ƙara zuban sirri ci karɓe ni dan alfarma abba Fatima dan alfarmar dan alfarmar sulallahi manzan Allah ya manzan Allah manzan Allah manzan Allah ya manzan Allah ya manzan Allah ya bawan Allah ya lamarin Allah sirrin Allah tafiyar Allah aikin Allah manzan Allah manzan Allah iko mutuwar kowa rabu zati turman mamudu dora na saiti zarar na miƙe ina koro baiti in ga cikin sofar nan ta mamudu banin ka manzan Allah Allah kara mai salati marajefe alai da zafai fadar su na dafe sa'alal baiti a kofar su na rabe ina roƙon su rike ni dan alfarmar ka manzan Allah aza shagti jadi jeli dan umma kausi sama dani baban marya ina san ka masoyi bara jin labarin ka manzan Allah salama ta tafi gaba jil bakaji cika can basaraje rijalul hashimi sadaucin ba sadauce hassanul arabi kai ne rabauta ya dadani in ganka ina san kai mamu
dan Allah kan barka sanani ko dadi na zabu bacin ka kundin zaren barkin Allah ka muna gonka tarjin tafiyayyu ta tare a gidanka banzan Allah assalamu alaikum isar da na duba in dubi sarka tunani ya mazu ya gale kadarinka ga ya masa yanzu anyar ce mai sarka farjitar da mazaje dola barka bahirar zati so farja ka dauka masana sun barka da Allah suka ganka a ganka barka mazbadi su fade ka a dale asalin ka na je kadarin ka manzan Allah assalamu alaikum lamarin da na dauka dora na sai zikirin da na je da ce ba ni sabahi karshen bagalata suwara buzati kafin dauka sai na yarjan ganka manzan Allah assalamu alaikum assalamu alaikum ana tufa an mutu ban da siraja baban mutuwa bayanin mu da hujja fa bai in kaga dama annabi yanzu ka canja ka sa Allah aiki kullun je te banka dan jirman Allah annabi karan irfa tun farkon tuba na yi maka tawfa cikin sufarka annabi karan sufa da an ganna a ganka bali sai kadarinka manzan Allah yaushe ne zan ganka manzan Allah yaushe ne zan ganka manzan Allah manzan Allah wanda ka gadar tashi yake kasancewa wanda ka nufa yau shi ne ke rubutawa ina ta baitoci na ina ta rairawa ba ni sirrin magana kan rasulullah babu in nayi magana ara skata yabo da nake yi cikin kasida ta gaba na dan mamud kar azaida ta je ga fajar mamud ya rasulullah ba zan wuce an sa fadi ma ba sirri ce kar kuma ta yar shugaban alita ce wallahi allah na fadi ma ba da fa'i ce kai kai rijalai zuwa ga da sallallah fadi ma dan allah ya fadi ma dan annabi ji kara haskani dan annabi ji kara kare ni dan annabi ji kara turani dan annabi ji kara miƙani dan annabi ji kara tsayida ne dan ascan da ba za ya toshe ba dan rawanin da ba za a kwance ba dan hanya da ba za a toshe ba dan auba da ba za a kulle ba dan sarkin da ba za a dauce ba ya fadi ma dan Allah kara saitani tausaya mun almajirin gidane ni wahidi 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 ya nana wahidi ya nana wahidi ya mama tausaya ya nana wahidi ya nana wahidi ya nana wahidi ya nana wahidi ya mama wahidi ummina mun gode mun gode mun gode mun samu mun samu mun karba mun samu mun samu ala biya zarki waye ci kaya jide kaji da annabi ko ta da shi bala'i ne sayyidi alwaza ya da da ajimu ne allah yana ji shin muhammadin rasulullah wallahi allah in ban tawo ziyara ba mun ci da bacin rai tausaya mun wallahi kai nake duba dan fadi ma oyoyo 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 abu na san ya faru rukan farko ya allah bar ni in yi karko in yabu wannan da shi kadai ya sauko mai laulaka ba dan kai ba manzan allah ya ba dan kai ba salamu alaikum mai tambarin laulaka salamu alaikum mai tabuwa da buraka salamu alaikum sarki mai labbaika salamu alaikum na gaban duka ma'aika salamu alaikum wai ina wani kaka sanni na gaske gaske babu kamar ruka ka tambayi da rabbu duka dauka ina wani gaka manzan allah dala abika na rabbu ko ba su ba ba da ban kai ba da mu aiko mai a ganka barka ina kaje wai ina kaje wai ina kaje ba zo ba kai ka tsaya dole duniya ta ba allah waye ga allah sai manzan allah waye ta allah
ce manzan Allah gatan Allah manzan Allah sirrin Allah manzan Allah aikin Allah manzan Allah dala abika larabu ko basu ba ba da ban kai ba da ba ai kan ka barka ina ka je bazo ba kai ka tsaya dole duniya ta ba Allah waya ga Allah banda manzan Allah waya ga Allah waya manzan Allah manzan Hausar ba sai ma'aikin Allah shine gatan mu da manzan Allah bai karfi waya kai irin karfin ka kai ne mai sa ba za su bar yin shirka bai sabunci magana jan girman ka yadda kace su shi ake mazalla taka daidai ubangijin Usmanu Habibullahi gashe ka zulhannanu muradil qalbi ya sahibul mannanu abun turushi kowa manzan Allah ya shirye ya sadirisha hoy gaskara Allah kai kace albarraba yanda talauci a taje kai mai jirma salamu alaika shajira manzan Allah da kai ya baka san akawo wariji babban jirgi ya babban jirgi bai sa caji zuciya ta yi zuji du mai san ka babu shi ba wala da gaske nake san ka ka sani gata na ba dan lada ba ko shiga aljanna ba dan tsoron wuta ba ya maulana sabar so ne gare ka manzan Allah ta ka uban wanda duka so malakarci wa zai zai da bai tuka canjanci annabi in dai ka so ka yo sassauci in ka so fita kansu danne su ta ka su sassara su bankara su tattace su manzan Allah Allah wani ran jaban wani mamuda digirin tsitu gaba a ce wa kasida ko a jiya mamuna gaban alfanda tare kamar anbiya manzan Allah bai laulaka mai girma mai girma mai girma mai girma mai girma abdu manzan Allah sha zaman ka ka huta mai gidan bayi a lafiya mai girma sarjin bauta kai na san ya farko ba kai karshe ba ba ka da farko ko ina kai ne dai ko jira bai je ba wanda du ya jira ka kai ka ce amsa mar ko mutum bai so ba dan fitan alfarmar annabin da kake so a ba ni ba dan ni ba lafiya mai jirma Assalamu alayka darul arwah sanna abdul hadi bai jidan azra'il malamin jibril rabbu bai ma kai bai afai nan tace an kace dan zaitu kace yazo mahmud da kace so ai ma inji sarki Allah da kai yace jin dadi an gama an kare kai kadai ne sarki sayyidus sakalai wa yake tanka ma ta ba za sauraro ka bu karfin rai da ai sun manta bai rako ka baya da kai kan ta zama ka ka huta ban ka shi ne sitira ta shi shin rafani ya rasulullahi kai kadai ne abdu baka abdullahi shugaba mai sujada mai ruku daidai sannu babullahi sannu sha sauraro dan aminatu sarki daga abdullahi kai aje wa kirari ka ba Allah daidai rahatul arwahi sammakon rafani waye te in ta kace lafiya mai asali annabi ko manzo waye tun makasi bai ciki mai fili ka wuce ibrahim har makaman nashi shugaban kololi tambarin ka na gaske bai ji dan bayi ka zahiri harfi madaujawan rafani wanda tu ya yi ma dole bacin ranshi sacin Allah wanda tu ga gada ma da tattaka shi sa gudu da kafafu wa ka dando ya tsaya a jijiyar numfashi bai makaman yaji karo da kai ganganci si di sharar rashi manzan Allah umma biya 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 umma biha umma biya umma bi
يا نانا أيتا نادي كما تانا نان كما تانا تان كما تانا نان الله كغلي لسافر كم فرقو دمي ساي رسول سلام سكركو وندا يا جادسي ساتي تيم تركو برشا ابو غدا بزي يكو بايبا نارو ديكا كاي صلاتن كان ينزو مي دالجار ايانزو غو باتن دازو مايسا رويكا مزا سيسي تازو سيني داي مدى كتر هو اصيبا شكتي داري نموى تزيلاني اصنقالي شيو قوسي زا قوسي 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 سلام يا روح النكلي روح العارفين ما يتعاون حالي وانت يا قيت دول زي بعد مصالي نانا جاي قدا وزاتا كما مربا الله يا زقاج سوبر سوفودي تنجي كما جنا حقو فرق So yeah, yeah, لمبن سنجنا نقالا منزلا إنرچي أچي إنا وطباتي واتيتي تچي ربو نمباتي با دولتيتي وعالذي كو بيسوبا جنتولي زيارمو نانا مناتوبا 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 Dan Allah abaniya umaniya Watete paralu uwa imbacheba Watete nisensiya imbacheba Watete atan saman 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 Watete anangasan يا رسول الله والله إنا سنكا رسول الله والله إنا سنكا حسبنا الله والله حسبنا الله حسبنا الله والله حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله دليل شر ما يسري ربكو ما ينفدا يا زما الخير دني سر خير الاك يا رزق نوري بناس كانك عبادني نكلفا يا رسول الله إنا سانكا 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 إنا سانكا
rayuwata ban sa gare ka ba shakka shugaba ka tsaya mani dan yi sarar ka ya rasulullah ina san ka ina sai wuce jani diyali masu yani kuna kafa ijiyar ku babu kariya ne sai bara wada kai nace ado na ne amadin yarwa abul fatai ina san ka amadin yarwa abul fatai ina san ka ina san ka da dukai na sallama ta wuce jidan abul qasim mace ka da muqami tunun bando hashim shugaba ka tsaya mini dan yi sarajo banda kowa la banda kowar shugaba ruina yana cikin sarka ka bo kowa tausayin da kan masoyin ka kar ka bar ni da kaina annabi lafai ka ko kiyama ni na yi roko da ke sarka ya rasulullah ina san ka ina san ka ina san ka annabi ina san ka ina ai ka taya da kasu maulana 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 ubangida na ne ya isa bayan sa dan wane ne ya isa bayan sa uban wane ne ya isa bayan sa wane ne ya isa to babun ma kace bam Allah ma kace bam mu ma مولانا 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 غاتانا ايجينا منزان الله منزان منزان الله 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 منزان منزان بنجي دانا ني ايسا بايان سواليلي واليلي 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 Wanini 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 Banjidana leza bayan zawaleleza ele gokoi dumasisa Mahmud lelei mafasa kullu azakar ke nazari la biya namujin gaske mai sama zaje silege kace kamai mafanta je kaya je samun haske kowa yazo maka ya cigari kar isa sarkin masana sarkin masana sarkin masana sarkin masana sarkin masana ene ne kai babanana kai babanana kar isa sarkin masana waye ya moza ya suna inda da kai babanana bayan gaba wani alfari dole sarkin alfarma sa ambato zalima sirrin hujuj ubangirma kai ne kadai tarwar rama mai sangatin ya ci gari sauna da chau sauna da chau mai sanya tsarki yayi tsarki gullabo kai ne mai kirki labai ga mai babban daki shugaba sayyidul bashari bayan ka ba wani mai girma sajiki daukar charma sai an fade ka nace jizuma sanka tintin na suma zahiri na jabadidi mai tambarin ifa almahi sayyidi abdullahi ayna ruhul arwahi ayna laqigatu lilla maraban bika ya sayyidul bashari mai sa allah yin tici rabu yayi wa alkawari mai sanka ya sayyidul bashari a duniya a duniya ko alaila ta kai kadai zai alfahari bayan ka ya abdulhadi kowa akai masa yayi kaidi kowa a take ce sanadi
محمد كما مامودي مزارع كاين اشراري لابيا ستلا ستلا سلشيتو جمبو مالا مينا سو سلشي مينا غارا لسكا دا جزرا سنانا بار ايتي شري مي تابوا لانا الماسر لانا دزاكا فتو شر شر هو عدو كو عيا تيكر سيكي قداني الاكبر لانا دزان تاي مازي تيلي مي چانسو با مي چانسونا مي بادر كو عالزانا شيهانا شاك جيلاني مرحما غوسي زاماني كبانا بي جبا جبا وكا جرا بي زوما كبا وكا سني بي نوكا كبا وكا جسا بي كسكا جبا محمود رسول الله دولاني عجو واركا دولاني عبوتو واركا واجبيني مباليكا واجبيني مجراكا محمود رسول الله بندكي يا المكتر ويجيد عقوي محشر لندكو وزي جيكر سيبا بمبيت الأدار محمود رسول الله سنتيكم يا قاري daga kai mai takare mai mukami durare tujalalar ka jure mahmud rasulullah labulan kudirar allah shasani manzan allah bayyanar ka rasulullah bayyanar sarki allah ka bayyana shi rasulullah nabiya sarki mahdi mai dogon zamani nabiya sarki mahdi bai dogon zamani nabiya sarki mahdi baji dan duk mai zuhudi ya muhammadu mabudi shugaba karam majadi da ya banka rasulullah amalazi kula dani amalazi ya malazi malazi ya malazi هل أيوك نسابني بانوكو ميا زامني دادي وياكال آيا دني دو يكو وان زامني دني أقاو نارك مجبا هلو سلا جنك ربنا وان عبيبي مراجنا ويباموكو ميا أكوئنا سنجليلي نربنا كجا كيا مجتبا الله أزامن جيالي ولا يتجانا عجلي سلي جاكاو نارسا منزلي الله أزامن جماجي ija kaunar sambuta ba Allah azamun da faduma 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 cece mukarrama kai nugunta mutaba ya balazi kula dani rayuwa ta na bakali kaga zan mai da matani kamar ta banka ya mai gare ta baya tamkar yana gaba amalazi ta budani ko ina ma ka kai ni na jala kowa kazan fili da badini maza aboye wa mutaba ya malazi shiga dani dan cikin inda babu ni ko babu mai ji ba mai gani inda kai to ka sani ni in zama bani sai shugaba waye ya samu in babu kai har abadar Allah da kai dan cikin arshu ma da kai dan cikin rabbana da kai fa kana ce ka ba shugaba ku kana ce ya shugaba kai makamu ya mutaba waye jira baka gashi ba dan a farko hannan gaba da da'in ganka mutaba da kai bazana to zatta ba da kai bazan wula katta ba da kai bazana kasu katta ba da kai baban san da babu ba abadan ya mutu ta ba
baki jamma za hankali ta kamata mu awali kuwar rabu mun zali zauna da jau lafiya ali bai da kai ya mutu jama sarmajan da'iman da kai tun a farko ake da kai yau a gun rabu sai da kai to a karshe babu kai ba za a kan ya mai ji da baduma da karima dan azima mu azama da na'ima ya mun ima da sharifa mu sharafa da ladiba mu ladaba da jirja da mustafa da kamalar da arfa dan hasan wali husain ba dan imam ali shugaba dukan ja mai su fargaba kai da kai na gaban gaba can gaban ma kai ne gaba ka tanguwa aji mu ba zai kai mu ba sananin so ga shugaba ba kai da mai tau macan ushiriya kaga ka kai madina buri madina buri madina ba ma su san wuya madina ba ma su san jiya madina sai dai matafiya mu je ga fadar mujtaba fadar mujtaba daga ya taluku suwa yara til arwa ya jannatil ma'awa ya kashi balbalwa Allah da kai da na fara sarki na mai bani komai kowa ya zo da ma'aji ta wasili ya je da kai mai dan wanda bai da sa'a halittarka ta kan sai da san mai da shi na ce so ka dube ni daga ya taluku suwa Allah yi mai salati a tate jirman sahaji wajilinka Allah sarji a yau matanaji bai gure bukatun halitta bai tutan luwa ulamdi labai kama shi zunubi ya ga ya taluku suwa kai da she wuta jana dijina shi ne dalili she wuji lanu mai baka da za a shugaba yayi husuri bara majiri jin masoya annabi ne alamun ta ali kuri jani dan shugaba ya ga ya taluku suwa nace wa yabo Ai sallama gon ga jagoran gudira ba shi su dube sarkin da ba wani sarki bayan ka ya gaye bulbuyu ne kai ne ka yo rayuwa dai dai mamudu ba ka da aibi kai ne matsira ba da ba annabi ga ya taluku suwa wallahi ya Allah rasulullah ko wa zan kai shi baya mun fada da karfi sai masa waye kai kuma da baya sai mai mabambatan ayoyi majani ya maciya na gaban da bai da gaba daga ya taluku suwa ina tunoran da annabi ya tafiya gani da sarki yana ganin sa ya dauke zaba da suma yayi ma masauci to ashe kai din da shikar ta san kan sarki da sarki dan ne girma ya tabbata mai girma mabudi dan matabar Allah kirani sai wani ya mabudi dan girman Allah kirani ya mamudu dan girman Allah wata gaisuwa a tsanace su zan yi masu ran rayuwa na wadda yau shafu ka na ce yi ya mamudu ya rage mu gana kai kan dare ina ya ga ya taluku suwa rubu na ce mama aiki dube jan da zan ɗaukaka shi kuma zagayawa da shi duka rushe masu ƙauna su ganshi dan martabar fada fada hasan da husain kowa ya ji shi ya ci ya yi girman ka maulana aga ya taluku suwa ya rahatil arwa ya jannatil ma'awa dogo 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 dogon balarabi dogon balarabi dogon balarabi maza maganin maza maganin maza maza tira kan maza maza dada kan maza maza jefa kan maza maza dafa kan maza maza aja kan maza maza cilla kan maza namuji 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 maza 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 maganin maza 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 maganin maza maza maganin maza maza tila kan maza maza dada kan maza maza
Sabana ga karamu isa gungu baga enchetu Sabina sa Rasulallah akara kesani da jara Kana abato Rasulallah azomu ndashi mwichi pantu Wana kawai na jereba madanyi na kasira Dugwa mbalara ni sandu Dadi, mogaba dadi, mazambari ya mama ajiwa Daji da zangama wana, wazai sani ni nazuri ama Sinata sa Rasulallah, azaje kabada aibu Yangaje kawai Rasulallah, kacheso wana delili Salatin, jababu paru panshi, jakarishi kakara nukashi Gurunisho kabanga letaka, sadawuchin jababu salishi Majazuba da kaganshi, basai ampada mashineshi Jaya so kawai ka kalle shi yanzu ba ci cinye zabe ba dogon balare ne mujirram na kai ga sanyadi maganan maza baba zaman da shehu jilani kamar sai ana abul abbas karbe ni shehu tijani a wance ni zuciya taife kowa ya shaji yar gauna irin taka sai ana inja maye na sa rasulullah da wasa ba zai dina ba dogon balare ne kai ka sanya ke maza maganin baba kauce gubanu guni da na Allah na ce ta kudawa ta je wuya makaburta kai mulki da baya karewa tunda aje fadar nawa yau shi yaje ta haska baka mun da raba na ya rike kauta ba za ta kare ba kauce gobanu guni dai na Allah nace ta kudawa ta je wuyan makafarta mai mulkin da baya karewa tunda ce fadar nawa yau shi yaje da haskawa makamun da rabana ya rike makamun da rabana ya rike ajada rabana ya rike sanda da rabana ya rike kauce guba shugu ya zo uban mara shi da masu uba yaji da can guda ɗaya ne na Aisha maganin gaba kowa za da shi ku sai da ba tare sai ba za ya kara ba ganganci ganganci numfashi ba za ya sauna da kyau Rasulallah kana murmushi ka yanka ma'aiki tare su dan Allah kan su je ko ina ka wanda duza gaba da kai amal dan da ba za a jefa su mutun amsa ba gaba da gaba ba mutun amsa ba gaba da gaba ba wane su wane su wane su sadauci ba sadau kai annabi eh zo ya tirje ba sai san ka bane rasulal shi yasa ki suke ta duya baka zo a muhammadin ka bane wannan ta saka suke jama akwai ranar da ba ceto ina ma dai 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 to ina ma dai to ina ma dai manzan ina ma dai ina ma dai to ina ma dai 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 rasulullah bai san ka yana bayani daga ai kai ne kace zaule a dai ne kike ya munka shine cikar buri inda yi ka ce kalle ka ni dai kai ne bukata ta na dayan da baza buguwar Allah ina ka shiga ba ka zo da dubun dubu afuka abiya ka zo ka buga abiya ba za su gane kowa jama ya fadi kasa ruyin sa ba za ya dauka ganganci ne karu da na yadda ya tofat waye sarkin mayaka na du in ba Muhammad waye ya tsaya wa Allah tsayin daka in ba ma waye ruhin sa ruyin Allah ne waye zarar ya no ya wuce raini ba za ya waye zarar yana yaji mutuwa
يو غمبا لاردي صندو كرفوا عجا سيدا عدما يا المجتمع لي أباركو زانسا الله سريكي بيسا مي بيوكو وايسا لغولة جي ربنا أباني جنان فادوما فارو صلاة غربنا مبيجي جهن جيكو كوينا فتن سيا جيكو كوينا شيني مبو دراما مجن قديجة مكرما الله سامن شيحنا جيكا سسوم نبينا بوكاين قوين شايفيانا يا شيحنا نارسنا حكاين قوين داشوغما كالكوة تسيدا هو أبوانا رسا يشيبانا كولان ديون نججدا mai tambaya ka ji zan fada uwar gida na duniya da laira na na faduma na gaida ce mai hankali uwar gidan sayyidi ali mai jauda hasike kamili kamar zida da ta munzali sayyida na na faduma garkuwa ta sayyada agode allah kadiri ya bani san albashari da na yar da faduma zahiri allah ka karan ka jari Nana Fatima, Nagode, Allah Kadi, Nagode, Allah Kadi, Nagode, Allah Kadi, Yabani Sang Alu Bashiri, Dana Yerza Bado Mazahiri, Allah Gagaran Kadi, Tiji Nabana Fatima, Kuata Sayeda, Kuata Sayeda, Kuata Sayeda, Gode Allah Kadi. Ya bani san albashari la yar safadu mazahiri Allah ka karan kajari tijin ya bana na faduma barkuwa ta sayyida la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha azizi la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول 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 الله انغلي ما زا يفنتا ما ان بنجي غما ايجي ما انغلي ما زا يفنتا ما نزوا ما زا تزومن با سن وچه ما زا سداو ما ان بنغا غرو ما ايجي Angali aya kwanda ba ibanji gumai ji Angali bazaya kwanda ba ibanji gumai ji Annabi Angali bazaya kwanda ba zuwa ta baza ta zo ba sungushe baza su dawo ba banga garam mutu annabi ne mutum bata makurar kuni wani sai